ina kwanonku mata muna lahiyarku ya yara kun ganshi nan roba ce mai kala kala kuna gani to kowane launi da kuke gani a nan gurin akwai abin da yake ni za a samu mace daya ta gwada mini mu gani to shi yasa da na auna naga hannun shi yana cikin nan ko shi ko yan uwan shi duk sahiya an aka yi musu wanka aka ci an aka auna kaga iya cikin wannan gida na ja ba shi da lahiya a zaburo a kashi gurin magani kenan da ana zawa a turo daga CSE ake turo mana mutane su zo su shiga gari a saurara a je wane ne ku zo gidan mai gari ana wani fefe kullun kullun ba ta baka ba ga shakacin yawan kacin ya ne za su gwada su gani in mace ta ga danta cikin tsanwa ta san da amma abin da take bukata ne